Sirri na ne. Wannan mahaukacin fa daga ina? Ni ne mahaukaci? Esti? Wai shi ne mijin da abba ya kamun sa. Game, saboda ya san da zama na a ciki. Messi yanzu wannan mahaukacin shine mijinki? Ni ne mahaukaci? To bari na mahaukatawa. Haka ne? Komai ya faru sirri na ne, komai ya same ni sirri na ne. Umma ina abba? Rukayya lafiya ki ko kika shigo gida ko salama babu? Umma da magana ina abba yake? Ki gidan kasuwa ne. Kin yarinya na lafiya kike? Malama Salma. Tabbas haɗuwa na da ke ta zama mini alkhairi. Saboda ban taɓa tunanin fara soyayya a yanzu. Na fi ka jin daɗin haka. Saboda kai ka fara ce makona sannan kuma gashi ka zama masoyina. A'a. Wannan sirrin ke faɗa. Idan kika duba samun mace irinki a wannan lokacin wallahi yana da matuƙar wahala. Ga kyau, ga hankali, ga tarbiyya. Ke wallahi komai kin haɗa. Kawa kenan riba biyu kenan. Kamata ya ce na wuce, amma bari in kai ki gida so sai in tafi nan. Handina soyayya ce, tunani na soyayya ce, lafazi na soyayya ce, hange na soyayya ce. Sarauniyar matan garin nan, barka da fitowa. Tabbas, ko da kina cikin damuwa, kina da kyau, domin damuwarki ba ta ɓoye kinki. Na gode Allah da kasan ina cikin damuwa. Share hawaye na, kare ki ga kuka na, soyayya ce ta zamsalar ɓata tunani. Ya ne baba? Ya na gani ganka. Ka dala. Ka buga. Masan gari. Wallahi ba ma san ajiyin suka ta ba. Ko ne dukan jiya ne na ƙato da kuma ya Ban ko kila ga kin zuwa. Ne zo kace a dalika. Ka gani. yayi. Adani gabas, adani gabas. Baba. Me ba zan? Ai kuna fito a dare gabas shi ne nake din duba. Kai kana tunanin fari zai kisa da yaban? Ko ba laburi yana da wahala yake tada ya ba. To shi ne ai area ta. Ni ma ina so. Ni gaskiya ne. Wallahi ni dan Sokoto nake nema yau kwana biyu kenan ban ganshi ba. To ina shi ko ya bar gari? Ina ga buri ya bar garin nan. To kuma ka san akwai labari. A ka bari. Wallahi ko mu zo sai ba ka. To mu zo ka mana. Kai. Bismillah. Ya ake so. Wai me ya da ta da Hajiya Nafisa? Hajiya Nafisa. Liman. Hajiya Nafisa. Wace ce kuma Hajiya Nafisa? Hajiya Nafisa wacce take hai? Oh, haba. Ka ce mun Nafisa ka wani ce mun Hajiya Nafisa. Ka je maka ba. A ka bari. Can da kai mai daga can wani wawa ya biya mata. Ka je maka ai. Me ba to? Jiya a kuɗa wani kes da ya kai option ƙato da gora. Ƙato da gora? Can ne suna kama biyu ne ce wata gori kuma na ji an bar sunan kai da zama. Ofisin ƙato da gora ka ce? Da na ka miki. Ka ta mana.
saboda Allah da gaske wai wannan magana da kake faɗi sai ka san ba zan maka ba da kunne ne menene ka ji inspector yana faɗi ai cewa yake yi insha Allah an gama ko ma za a zo a kama za a kama gaskiya zaman garin nan ina ga yanzu dai ya kamata dai sannan gashi sarauta ya bar dan Sokoto ya bar garin nan kuma gashi ana neman mu yau wajen kwana 3 kenan ban gansu ba to ka fa san fa duk dai garin nan an riga faɗi ma an ce babu yankin da mata suke wucewa irin wannan yankin shi yasa yau ne takacciya na biyo kuma ai ka san yankin nan yanki na ne ko to na san yankin ka ne amma ai duba mun zaka yi ai annabi ya ce imanin ɗayan ku baya cika sai ya so ma dan uwansa abin da yake so maka wai wannan haza haƙƙun gaskiya ne amma gaskiya ta wannan kita ke kira mutum da kin maganin yana ƴan mata a dangare don ba ku babu gari ai in ba su ba gari na jama wallahi ba ƴan mata kamfaci ai ba tare ɓata lokaci ba dai suna na Bambo Clara Rasta Mano da Fair Police ma Rasta Mano da Fair ne body Bambo Clara da building ya ma fila ne waye ne bai san da ba garin nan babu waye ne a garin da ake bai san da ba babu cin yin sa maganin da ai wato kin gane me ya aka ne in mata ka biyo hanya haka ke ɗaya hanya mai haɗari kika biyo shi ke ɗaya haka ba wani makami ba wani mai gadi ko ba shi kunna ba da hannun ai wannan hanyar da yake gani yana kunshe da namun dajin da suke kwace da kada wayoyi wannan hanya a za haƙo banda ma Allah da ya taimake ka biyo hanyoyi ka haɗu da mutum kan mu sai da ganin safai ni magajin sami ma ke cewa kawai da imani ka gani ko ba na jin tsoro ba ka tsoro gaskiya ba na jin tsoro saboda baba na ɗan sanda ne ɗan sanda ba kai da nasa ne inspector ne ba inspector ka san dama an ce abincin wani guban wani dama ka ganin kuwan naka ne kowa ya san nan yankin ka wannan abu ai ina kai zaka tsaya ka abin amma ai har ga hada ni ka kamata ka dan dinga yin ya kamata ka ba nan ban waya nan ba isa Bambo Clara da Rastaman shi kenan yawwa sai na ji kiran ki kana ga yarinyar nan ko ba yan sanda suka turo ta ba ne kana wannan ai wannan ne cinye samu alamin kai gaskiya ka bari kawai amma fa an buka da kafin san mata ba san matan ka ci kaiwa kai ni ba yanzu ba mata nake so ni kudi kawai nake so ya kuwa ya san kuya amma ya fi yi yanzu na rantsa da Allah ya ce ni inda a ce akwai inda za ka kai kuma a samu bashin kuɗi kai duk abin da zai faru ma ya faru kawai Allah na rantsa da Allah abin da zai faru ya faru duk abin da zai faru ya faru to akwai amma fa shege ina ne kun ji hankali wani malami ina ba da bashi ya malami kai an ce ana son bashi kuɗi kuma ka ce malami to ai in malami amma fa kusan zan kai ki amma fa kina da kike karka da mu je kawai ai mu amso kuɗin ko me zai faru ya faru mu je kawai ba ka ce zai ba mu kuɗin ba garanti ne ba da muna zuwa Assalamu alaikum. Allah sarki masoyina. Kowa ranka ya san kana cikin damuwa. Da a ce na san abin da ke damun ka, tabbas da na yi maka magani. wace kake ƙara zuwa inda nake ba? Kai haƙuri, ni ma ba laifina ba ne. Laifin zuciyata ne.
da ina da zaman da zan hana ta soyayya da kai da na yi ƙoƙarin hakan. Sai ki ta faɗa mu wajen. Sirrina ne ya ba zan boye ba. Sirrina ne ya ba zan boye ba. Sirrina ne. Ga ma ya samu kuɗin nan kawai. Zan lura. Ina ne nan? Nan. Cikin bola nan? Ba bola bane fa. Ka ce mun malami. Ka ce haba. Su wa'annan su kai malamai. Ka ce mun boka kawai. A'a. Tsaya ka ji suna fakewa da su cewa su malamai ne amma bokan su ce. Okay. Ka fahimta? Amma kai ba kuɗi kike so ba? Zai bada kuɗi. To mu je mu ansa kuɗin duk abin da zai faru ya faru. Kai. Ina jin. An wani zuwa mun. Na san ni fa ban san sai mu zauna mu ta jira mutum kamar wata budurwa. Ha ba. Yake gaba da ku. Yake gaba da ku. Dakata. Sunan ka Bamba Clara. Ko biyu ne ku da ɗan uwanka. Kun ci bashin kuɗi naira 50,000. Kun kasa biya ɗan uwanka ya gudu ya barka. Shi ne ka zo nan wajen cin bashin kuɗi. Ina cin bashin kuɗi. Naira nawa kake so? Naira 100,000 ma ta ishe mu. Naira 100,000 kake. Nan da wata nawa za ku kawo? Yanzu da wata ɗaya. Zo ka ji. Mun yadda malam a bamu bashi sai mu kawo wata ɗaya. Zai kawo wata ɗaya. Wata ɗayan ko? Kan ajiya. Ina da sharaɗi. Da har wata ɗayan nan ne ba ka dawo min da kuɗi na ba. Ko bangon duniya ka je sai na dawo da kai. Inda ma zan yi. Kuma ce! Yanzu kaukin nan ɗin. Kai. Ni wannan bokan mawala na gaina maka ma da wani abokin na kwanda maka bari. Ai ka baka sani ba su bokai. Sai kama da kai, sai kama da ni, sai kama da abokina. Kai, abokin nan naka da ya wuce su. Dan sakwato sai kama da shi. Ya ba da. Shi kenan to bari ni bara wuce ko. Ba ka naka. Ban gane ba ka naka ba. Kai ka je Allah ya saka ma da alƙali ya kwantar da hankalinka ni. Wani alkali ne a wajen boka? Ka bari. Ai ba su da alkali. Wai su boka ba su da wani alkali ne? Ba su da alkali. To ka dan bashi. Bai, wai sai da na ba kudin nan in an zo maidawa zaka taimake ni? Shi wannan kai sai ji ana na kawo ka. Ka bani mana. Ya gane. To mu je samu canji da baka da rijiya. Wanda ni bai kuma. Wai nawa ke son baka da wai? 10,000. Aure za ka yi? 10,000 bana. Haba. 10,000 a cikin 1,000 ne kace ne? Ni ba zan iya baka naira 10,000. Nawa za ka iya bani? Zan baka naira 5,000. To zan 5,000. Wayo Allah na ni har na kosa ranar aure na da yanzu. Wai! Ya za ka gani wai yau na zama ango. Kun tsami! A ina gari yanzu zuwa zan je shagon Salisu mai ɗan tambun nan. In je can gurin in je in samo kayan sanyi in kai mata domin dan ta ƙara soyayya na kai ƙara shiga cikin zuciyarta. Ya can zan tafi. Yake Salisu. Allah ya sa ma yana nan ma shagon. Balin. Sweetie, amarya ta ni kullum ƙara kyau take billahi lazi. Yau an ga kin zama kwantsame miya? Dakata. Wai kai wani irin mahaukaci ne? Yaushe za ka yi hankali? Kai a tunaninka ka dube ni? Kana nufin wai ni zan aure ka?
Wace mai damun ki? In dai kuɗi ne ina da shi. Sannan bayan kuɗi kuma ya ka ce mu je da toma a je ta shasha mama ya dubba cikin soyayya ba ce. Shaibiya ta ji daɗi. Ofe, ni kake faɗa ni ce shekiya? Ni kake cewa shekiya? Ina ba ke bace. Amma yanzu da ki haƙuri. Ga akan hanya ta zuwa na kawo miki kayan ruwan sanyi domin ki je ki sha domin soyayya ta ƙara zama a cikin ranki ki ƙara so oli. Who told you I want? Ban da kuɗin da zan siya ne ko ya aka yi? A dakata. Abin bata kai ga canza yare ba ni dai ba na jin turucin ban da Hausa tsantsa. Ba na so to. To ki haƙuri. Daga to ila to a kai mai inna ita sha ko? Okay. Kana nufin ka ce ni mahaifiya ta kwaɗayi ya ce? Ni! Sweetie! Darling! Duk wane nake mai la'adar kai na aure. A sweetie. Allah ya tuka har ji yake wani kam. Kika ce kina son ki magana. Ina jin. Abu, wata alfarma na shi ne. Wace alfarma kenan? Dan Allah ina so a yanke maganar aure na tsakanina da mutum. Saboda yanzu haka na samu wanda nake so kuma zai tura iyayensu. Ke, ni fa ba mu karamin mutum bane. Ina son ki sani cewa kafin in yanke wannan hukuncin tun da na baki dama, kika ki. To bara ki ji, aurenki da Mudi ba fashi za a yi ta. ajali daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu ba ma son wani tashin hankali. Ajali ba sauki in ya ritsa ka loko cikin ɗaki. To kake sake in ƙara ganin ki da wannan yaron. Hakom na tabbata. Takobin da ka sa ba zai tabbata da ban ba. Na san burin kaza takalminta. To an zo gaɓar gurin. Takalminta zai bar kafar ta zomo. Duk kwaɗayin kuda, ƙaryar shi ya ɗau mushin giwa. Zan bi ki kamar yadda kare yake bin me shi. Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa? A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan tanko? Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi. Ba riba, sai dai asara. Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari. Ai abin da ina ido ɗaya hanka. Kun iya biya hanke sa ya sha babban. To nan mu gidan malamai ne. Kai Salim, ina wannan wautaccen din neman yake? Ya tafi koyo sallama. Kai ka manta cewa a gaban sarki dan tago kake? Ba da lokacin da zan yi ba ku lokaci. Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai ke. Tabbas wani abu zai faru yanzu nan. Ina so ka sani, tuni ma abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga Kai da wannan mummunan kaddar. Tabbas maganar ɗin tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kake sake ki faɗa a gida su Aisha. Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan motacen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe. Ya mata. Ƙwarai kuwa. Allah ku taimaka. Abubuwan kuwa da wani ja'a'un kawai. So ajali
sunana Fatima a cikin fim din. Go on. Wannan soyayya ko? Jama'a, sunana Safwan a cikin fim din Fatima da Safwan. Sunana Fatima a cikin fim din Fatima da Safwan. To, ina mai farin cikin sanar da ku cewa fim din nan da aka dade ana tallata muku mai suna Fatima da Safwan yana nan a YouTube channel ina mai suna Usi Madobi. Already mun saki episode 1, maybe idan kana kallon sirrin kyau yanzu, to yana nan kana zuwa channel din zaka ga Fatima da Safwan yana trending. Ka danna subscribe a Usi Madobi, ka danna sanarwa, zaka ga wannan fim din gadan-gadan yana zuwa duk ranar Monday. Kware da gaske. Usi Madobi a YouTube, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Tare da Buzuwa TV, ku danna mun. Ke kullum sai kin yi kaka. Mun gode. Na ce miki fita harkar mijina. Safwan ni za ka yi wa haka? Ki wuce ki shiga ɗaki. Ke kin san ni kuwa? Na san ka mana. Waye kai da ya wuce Safwan? Dole sai ka aure ni. Ko kaki ko kaso. In ba haka ba kuwa kai da matanka babu zaman lafiya. Ke Bilkisu. Ke din banza. Kai din banza? To bari ka ji ko kaki ko kaso dole a haifa yaro a gidan uban shi. Ban gane me ke nufi. What? Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu Jarumi a masana'antar Arewa Comedian. To na shahararren fim din nan namu mai suna Ya Usman Faruk ne ya dau mummunar gaba. Ya sa a tsakanin ni da shi. Idan har ya ganni kyamata ma yake ji. Sai ya ta guduna, ni kuma ban san me na mai ba. Ko da kafin nan baran faɗi kun san cewa mu ba ma fina-finan banza. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Muna ɗaura shi ne duk ranar Asabar a YouTube channel mai suna Sanin masoyi TV. Ina kira ga masoyana na faɗin duniya yawa ko kuma in ce masoyan Kalla investment na faɗin duniya da ku zo mu kalli wannan fim din mai suna Sanin Masoyi. Faruk, sanin kanka ne, gangan jiki ba ta iya ruwa sai da ruwa. Faruk, na riga da na kudaita wa zuciyata san zama da kai na har abada. A YouTube channel mai suna Sanin Masoyi TV, za ga mun rubuta a jikin screen. Ku je ku yi subscribing din Sanin Masoyi TV sannan ku danna ƙararrawar sanarwa dan da in mun saki wannan fim din za ku kalle shi kai tsaye a wayoyinku. Nagode. Naku Mazaje ne. Albishirin kuma aurata matsalar da ke damun ku mai bata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya Naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 080-339-9406. Isar da wannan sako zuwa ga abokai MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane ba daidai suke ba.
Me yasa kake so ka wahalar da zuciyata? Me yasa kake son ka ruɗa da wasiƙunka? Sakon da nake tura miki dan aike ne. Ina yin haka ba wai don wahalar da zuciyanki bane. Zuciya babban ma'adana ce da ta mallaki sirrika masu daraja da suke harhaɗa kansu domin samar da farin ciki a duniya. Allah dai ya sa iyakan nan 30 ta su tsaya don bincika haddace kalamai masu kama da tatsuniya ba. Kina da wulakanci, kina da jiji da kai, kina da girman kai. Yanzu dan Allah mai matashin can yana ki kamare shi. Shahararren kamfanin nan mai suna Kalla Investment zakaran gwaji ga gargasa wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su hawayen zuci, tafkin kauna da kuma sirrin kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani kayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna Sakon zuciyata. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar rakashewa. Na hiki iskanci tsohon ɗan iska ne nima. Kana gana ka kai shege. Ke hajiya za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki. To, baran tube sai mu da kun gani da kai. Da gina ki haka. Ba. Yanzu ma in mutum ma sai fita sai an tambaye ma inda ya je? Au! Mama an mun sata fa a gidan nan. Sata kuma. Me aka sata miki? Wannan dabi'un da kika dauka a matsayin ki na yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke. Ke dalla dakata. Na banza mu na fuka ubi. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa. Kyale mama. Abin da ya fi kawai maraka ta da addu'a. Abba? Kura uban nan wallahi akwai kura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyaye na? Wannan dan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye. Yaushe zo. Ki har yanzu baki hankali ba. Ka duba wallahi abba na hankali. Ina za ku je na ga? Wannan kuma gararin mu ne. To ai ni karshe ma ni ne gararin ma gaba daya garin. Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shige mu rayuwa? Idan baki san darajar iyaye ba, ni na sani mahaifiyarki tana buƙatar ganin tana kwance rai hannun Allah ba ta da lafiya. Baba umma barci take yi? Inda kike so. Muna ta miki fada. Ki zama mutum ya kwarai. Kin fi karfin ki magana iyaye. Kan da minti kaɗan liman zai za a kai ta gidanta. Mashiryin shirin Sani mai tashi ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Hunter. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.